Wani Kirista ya musulunta saboda yawan kallon shirin Izzar So. Wani Kirista ɗan asalin jihar Cross River, ƙaramar hukumar Idom Ikon, mai suna John, ya rungumi addinin Musulunci hannu biyu, inda ya ce hakan ya faru ne saboda tsabagen kallon shirin na mai dogon zango na Izzar So da yake yawan yi a koda yaushe. Hakika wannan babban al'amari ne, kasancewar John ya karɓi addinin Musulunci ne ba ta kowace hanya ba, sai ta hanyar kallon fim ɗin Hausa, wato Izzar So. John da ya yi tattaki tun daga jihar Cross River har zuwa jihar Kano, wato inda mashirin shirin na Izzar So yake, wanda shine Lawan Ahmad, kuma shine ke taka rawar Umar Hashim a cikin shirin na Izzar So. Hakika Lawan Ahmad ya yi matuƙar farin ciki da wannan al'amari, kasancewar mutum ya bar addininsa na Kiristanci zuwa addinin Musulunci saboda kallon fim ɗinsa. Tabbas lamarin babba ne. Lawan Ahmad da kansa shine wallafa wannan abun farin ciki akan shafinsa na Instagram, inda ya rubutu kamar haka: Masha Allah, a yau mun yi babban kamu a Musulunci, inda wannan bawan Allah ya shiga Musulunci saboda kallon Izzar So da yake yi tun daga Cross River, Idom Ikon Local Government Cross River. Yanzu haka dai ya karɓi Musulunci, kuma yanzu haka sunansa ya koma Umar daga John. Muna yi masa addu'a, Allah ya sa ya shigo addinin Musulunci a sa'a, Allah ya sa ya amfane shi. Amin. Bayan Lawan Ahmad ya yi wannan wallafar, mutane da dama sun bayyana farin cikinsu a kan lamarin, inda aka yi wa wanda ya musuluntar addu'o'in fatan alkhairi. To za mu iya cewa dai ba wannan ne karo na farko da Kiristoci suke musulunta a sanadin kallon fina-finan Hausa ba, duk da cewa har yanzu yawancin malaman addini suna Allah wadai da fina-finan. Yanzu kuma ga bidiyon na yadda lamarin musuluntar ya kasance, kamar yadda muka ɗauko daga shafin Instagram na Lawan Ahmad, wato Umar Hashim, a cikin shirin na Izzar So. La ilaha illallah, la ilaha illallah.